Zabi ya yanke shawarar barin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma wannan lokacin a matsayin koci. A wannan lokacin ne bara yi jimamin shi ba kamar lokacin da ya bar kungiyar kwallon kafa ta Barcelona lokacin da yake a matsayin dan wasa. Maganan gaskiya ita ce Zabi zai yi resigning a kocin Barcelona a ƙarshen season wannan. Tambayan anan shine yaya kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta kasance ba tare da coach Zabi ba. Na farko dai bari mu ga dalilin da yasa Zabi ya yanke hukuncin barin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Kuma me yasa Shingi Bob na cigaba da kocin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. A fadan Zabi da dalilin da yasa zai bar club din sabida guban da yake kewaye da club din da kuma frejan da zaka samu idan kana kocin Barcelona. Kuma magoya baya suna wuce gona da iri da iyaka. Amma ku sani cewa Zabi yana son kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a ransa har yanzu. Ku tuna kocin baya kamar Ronald Koeman da Valverde sai da aka jira kafin daraktan kula da wasanni ya kore su. Barcelona suna ganin rashin yin nasarar su ya danganta ne da yanayin koci, amma ku sani cewa Zabi shi na daban ne. Ya faɗa wani preaching shi cewa idan har zai kasance matsala wa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona to tabbas zai bari. Amma shin wannan kyakkyawan hukunci ne da coach Zabi Hernandez ya yanke? Shin kuna ganin an yi wa Zabi suka da yawa akan abin da yayi? Amsan shine eh. Lokacin da Zabi ya karɓi ragamar kocin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a shekarar 2022 a watan Nuwamba, club din ta kasance tana cikin wahalhalun bala'i. A lokacin da ya zo kungiyar ta Barcelona da ta kasance tana matsayin na tara a gasar La Liga. Amma kuma da aka kare kakar wasan suka samu nasarar kasancewa na biyu a gasar La Liga. A kakar Zabi na biyu a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a matsayin koci, an cire kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a gasar Champions League, inda hakan yasa suka tsinci kansu domin buga gasar Europa League, wanda daga bisani suka haɗu da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta cire kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a gasar Europa League din, wanda hakan yasa zaɓuɓɓuka kaɗan ne ya rage wa Barcelona domin yin campaign shine gasar Super Cup, La Liga da kuma gasar Copa del Rey. Amma sun samu nasarar ɗaukan kambun Super Cup inda suka doke kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a wasan ƙarshe da ci 3-1. Kuma sun samu nasarar cin gasar La Liga karo na farko tun bayan shekaru 4 wanda ba su samu daman yin hakan ba, wanda sun yi hakan cikin kwarewa da hikima. Kuma Barcelona ta kasance tana da best defense in Euro. Lokacin 'yan wasan bayan shine Kunde, Valde, Christensen da Araujo, har ma da mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen, the best goalkeeper in the world. Amma kuma bayan wannan kakar kariyar Zabi a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ya fara ja da baya. Amma ku sani cewa Barca ta fara wannan kakar cikin ban sha'awa da ban gaskiya, musamman ma lokacin da na tuna kan rawar da Barca ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Real Betis da kuma kungiyar kwallon kafa ta Royal Antwerp. Babban rashin nasarar da Barca ta yi a wannan kakar shine shan kashi hannun kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da ci 4-1 da kuma rashin nasara 4-2 akan kungiyar kwallon kafa ta Atlantic Bilbao, wanda hakan ne ya fara kawo tambayoyi da yawa game da makomar Zabi akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kuma ya kawo yawan cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda a bisa wannan dalilin aka dana wa Zabi na kiya. Kuma nan ba da jimawa ba wannan lokacin da Barca ta yi rashin nasara kungiyar kwallon kafa ta Villarreal da ci 5-3. A wannan lokacin ne aka tashi wannan nakiyar da aka jima ta da danawa. Bayan an tashi a wannan wasan, Zabi a wani hirar shi da inda ya bayyana cewa zai aje aikin shi na koci a 30 ga watan Jun a shekarar 2024. Yanzu ne muka dawo kan ainihin abin da muke tafi da shi a cikin wannan bidiyon. Shin yaya kungiyar kwallon kafa ta Barca za ta kasance idan coach Zabi ya bari? Da kuma wani project Barcelona za ta kasance bayan ficewan Zabi? Saboda salon wasan duk an tsara su ne akan falsafan Zabi. Barin Zabi da zai sanya wasu 'yan wasa su zama marasa muhimmanci ga koci na gaba, wanda hakan ya sa 'yan wasa da dama za su iya barin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. 'Yan wasa kamar Robert Lewandowski, Christensen, Kunde ba za su kasance a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba tare da coach Zabi ba, saboda ya kasance yana da iya shawo kan 'yan wasa domin su ci gaba da kasancewa tare da shi akan tsarinsa. Amma ana ku ra'ayin wa kuke ganin ya dace ya dauki ragamar tim din kungiyar kwallon kafa ta Barcelona zuwa mataki na gaba? Wanda magoya baya suka fi so ya zo a halin yanzu shine Johan Klopp, kocin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Amma shi kuma ya bayyana cewa zai dauki hutu na kakan wasa daya, wanda hakan ake ganin tabbas ba lalle bane ya karba kocin Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Sai kuma Luis Enrique, tsohon kocin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, wanda ya samu nasarar cin kofuna 3 a shekarar 2015. Amma wani kuma bana ganin Luis Enrique ya dace kuma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, saboda baya tunanin zai kawo karshen matsalan Barca, saboda kungiyar kwallon kafan da yake horarwa wato PSG ta gargare a mataki na biyu a gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai a matakin rukuni. Saboda haka bana tunanin zai kasance zabi wa kungiyar kwallon kafan mu ta Barcelona. Kuma masu fara sun ce never go back to your ex, amma kuma za mu yi tsammanin mutum da kawai shine Pep Guardiola. Sunan shi ɗaya daga cikin sunan da ake tunanin manojin da za su mai gurbin Zabi Hernandez idan ya bar kungiyar kwallon kafa ta Barca. Amma zahirin gaskiya shine ba a tunanin zai iya zuwa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona.
Barcelona. Pep Guardiola yana da kwantiragi tare da kungiyar kwallon kafa ta Manchester City har zuwa shekarar 2025 kuma ya bayyana cewa har yanzu yana da kwarin gwiwa domin ya ci gaba da daukar ragamar kungiyar kwallon kafa ta Manchester City, wanda har sun samu nasarar lashe kofuna 3 a kakar wasa da ta gabata. Wanda ake ganin ya fi kusanta domin ya daura ragamar kungiyar kwallon kafa ta Barcelona shine Hansi Flick. A shekarar 2020 Hansi Flick lokacin da yake kocin kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich ya samu nasarar cin kofuna 6 har ma fikiran buga wasansa an ce ɗaya yake da na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Suna cin wasa da nasarar mamaye duk wani wasa da suka buga. A yanzu haka Hansi Flick yana kokarin koyon yaren Spaniya kuma ya bayyana karara cewa shi ma yana son yin aiki a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a matsayin koci. Na gaba da shine Thomas Tuchel, tsohon kocin kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Thomas Tuchel da yana da kwarewa game da harkan koci, amma ba a tunanin aikin shi na koci zai kyau a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona saboda yawanci style nashi ya fi mayar da hankali akan tsaron baya. Kuma shi ma ya faɗa cewa mafarkin shi ne domin ya zama kocin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Tambayan anan shine yaya kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta kasance ba tare da coach Xavi ba?